الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيد السند العظيم يموا مسويا شغبا صلى الله عليه وسلم ناي سلم اغريف تمسلمتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته abinda yasa aka ji da aka gabatar da ni banga ban fara yin jawabi ba ya kamata wato a sani cewa wannan taron da ake haduwa wato akwai dabi'ar akwai kuma manufarsa da sirrinsa idan aka zo wajen maulidi da Allah a dan saurara nan ana jawabi Allah a dan saurara duk wanda ya taba zuwa Madinatul Munawwara in dai ka taba zuwa ziyarar manzon Allah to da ka shiga ta babu salam to da ka ji inda zaka gaishe shi dan daga kan sama za ka ga an rubuta innal ladhina yaquduna aswatuhum inda rasulillah ulaika alladhina ta'ala Allahu qulubuhum liqwa wadanda in suka zo gaban annabi suke kasa da muryarsu suke yin shiru suke yin ladabi Allah ya ce su kadai ne da jarraba zuciyarsu da tsoron Allah. Abin da ya sa ai ka ga wani hadisi wanda Al-Qurtubi ya kawo shi. Ranar da Sayyidina Rasulullah ya yi wafati. Da aka zo za a yi wannan shafaki nasa da aka sa shi a ciki aka rufe suna tsaye suna cikin cimami sayyidina Ali ya ce sai na ji wani daga cikin daga bayanmu ya faɗi kansa ya doki ƙasa saboda haka sai na juyo na ga waye sai daga wani ne daga cikin sahabbai wannan faduwar ta same shi ita da aka dago shi sai na ji yana waɗansu maganganu bayan ya farfado daga halin da yake ciki sai bayan ya farfado sai muka ji yana cewa ya rasulullah kai ne ka ga Allah amma mu ba mu ga Allah ba kai muka gani kai ka ji zancen Allah mu kuma muka ji zancen Allah a bakin a cikin littafin da ka zo da shi ka ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha Allah jama'a shi sai Shehu Ibrahim yake cewa lallai mutane su tsaya su dinga lura da me Allah yake gaya wa annabi a nan gurin akwai wani abu da malaman balaga suke cewa al-iltifat waiwaye da za ku cuci kanku ku ɗauki zunubai ku ɗauki kayan laifi Allah ya ce da za a ce ja'uka su zo gurinka
astaghfirullah a gabanka su ce Allah ya gafarta musu kaga da sai Allah ya ce wastaghfarta lahu sai Allah ya ce wastaghfara lahum ar-rasul sannan babban annabin nan shi ma isa baki a gafarta musu sai wannan mutum da ya farfado din nan sai din ka cewa a cikin littafin ka kazo da cewa duk Allah ya ce wanda izalinci kansa yazo gaban ka ine mugafara Allah yene mugafara Allah kai ma ka sa baki Allah zai gafarta masa to ni na zalunci kaina ina so ka sa baki Allah ya gafarta zambaina sayyidina Ali ya ce sai muka ji annabi yana magana da cikin shabbakin sa yana cewa duk zunuban ka Allah ya gafarta to kaga ashe gaskiya jama'a wajen maulidi waje ne da yake koyon ladabi ga Allah idan an zo gun maulidi a samu nutsuwa domin ambatan manzon Allah ake idan ana ambatan annabi so ake ka bashi haƙƙinsa domin kuna tare da shi a wannan gun sayyidina rasulullahi shine mazharin hamdu mazharin godiyar Allah shine mazharin sirrin ubangiji dan haka ne Allah yake babbanta shi da kowa idan ya tashi zai ba da labari da Allah da ko Qur'ani ka kalli labarin da Allah ya bayar akan annabi da wanda ya bayar akan mai akan gaba guda ɗaya yace inna arsalna nuha ila qaumihi na aiki nuhu zuwa ga mutanansa an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim kafin azabar Allah ta same su wannan labari to irin wannan labarin na annabi yayi fada sai yace inna arsalna ka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira da Allah tsakanin wancan labarin da wannan ai kaman akwai ne da bawo sannan ya kuma cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli sammaytuka al mutawakkil laysa bi fazzin wa la kaliz dan haka jama'a kalma ta ta karshe shugaban mu alaihi salatu wassalam kowa daga cikin mu Allah yana so ya ga ya zai ba da hakkin annabi saboda ya girmama shi ya ce a girmama shi kuma tun da shi sunansa Muhammadu to ya ban sabatin nahiyar kauna gaba ɗaya ba ta inda ba zai zo ba ta wurin kafirai masu yau na faɗa a wani maulidi can wani mustashriki marubuci sana'ar sayar littafi ya tsine wa musulunci sana'ar sayar littafi ya zage musulunci ya ce shi ne kont august kont saboda haka idan yi wannan abin irin yan uwansa kafurai zai su tara masa dukiya mai yawa ya ga hanya ce tana ba shi kuɗi da yawa ya ce to ya shirya tsaf zai rubuta wani littafi in dai ka karanta littafin da sai ka fita daga musulunci haɗe ce saboda haka ya shirya ya ce zai fara yawo a duniya in ya je leƙo asirin musulunci a duniya zai zo ya rubuta littafin farko sai fara zuwa Spain Andalus da ya je Andalus ya fara neman masallatai da makarantu da asaru na musulunci sai da aka nuna masa malamai gidajen malamai da masallatan malamai sun fi dubu ɗakunan littattafai sun fi dubu sai ya ce da Allah ina da tambaya a nan garin an haifa annabi Muhammadu a Sudan sai aka ce ai bai taɓa zuwa nan ba haskensa ne kawai ya zo nan kake haka sai ya ce to wannan wani irin mutum ne iya haskensa ne gurin ya zo nan shi ba a nan ma aka haife shi ba sai ya ce to gaskiya ba a kan musulunci don ya rubutu ba a kan shi wanda ya zo da musulunci annabi Muhammadu
shi zan yi rubutu a kansa waye shi.